yazo ce ba za a ji muryar mace, muryar mace haramun ne, wannan kuskure ne. Amma mace ta siranta muryarta, ta gyaggyara muryarta don ta ja hankalin namiji, wannan wanda yake fi ne haramun. Qaulul wahida, ina ji wannan yana daga cikin abin da muka yi ta fama a Kano, saboda ni da wani malami malam Abdulwahab duk matanmu suna faɗakar da mata ƴan uwansu, har ma suna yin tafsiri da azumi, sai ja mana abin rigima cewa wai yanzu mace kuma hadda tafsiri, ko mace hadda wa'azi, ko mace hadda umarni da kyawun aiki da wani daga mummuna, to wannan kuma duk jahilci ne. Matata tana karantarwa tana yin wa'azi, wata ma daga cikinsu tana yin program a talabijin na addinin Musulunci. Kuma duk wanda yake haramun ne sai ya zo ya kawo hujjoji ta yin gani, in ya ga sun gari da hujjoji ta yin ce da jawar ka ta ƙare. In ko ba hujja ba ciki nan, duk malamai da suke ta surutu suke hujja za su kawo, ba surutu za su ba. Sai abu mu gada baje da kakanni, wannan wani abu ne daban, amma me hujja? Da hujja ake magana ba da yawan jama'a ba, ko ba haka ba?